daga ke Fatima ba wata mai isa, daga ke Fatima ba wata mai isa. Ado rabbana jalla kalikuna masanin ko'ina roƙona hasbana kai ya mun nayi. Daga ke Fatima ba wata mai isa. Rabbi salli ala sanadin nafila Fatima wasila ba adadi ala annabin yanayi. Daga ke Fatima ba wata mai isa. Ziyali shayana Ahmad Sayyidina Barhama Gausina Futuyi muradina Daiman balayi. Daga ke Fatima ba wata mai isa. Daga kashafin Ali Asadullah Ali Sifatullah Ali taimaka min Ali aikin ku da na yi. Daga ke Fatima ba wata mai isa. Daga ke Abida zan yi na jaddada in bare gyada sai da sajida ki tsare laulayi. Daga ke Fatima ba wata mai isa. Zara zatul jamal kuma ainul azal sanfa'ul fi'al sanadin sanki ne na shige yanayi. Daga ke Fatima ba wata mai isa. Na rikice ake na dimauce ake na kare ake na zama ke ake maganin tausayi. Daga ke Fatima ba wata mai isa. Daga ke sayida ba wata sajida ke ɗaya wahida ba wata mai isa me sawa ayi. Daga ke Fatima ba wata mai isa. Sai da na sani ke ce magani rudin zamani makiyatu madani sitira zaki. Daga ke Fatima ba wata mai isa. Ba zan tashi ba in baki bani ba ban ga mai bani ba zara na sallama ke kadai zaki. Daga ke Fatima ba wata mai isa. Na naki taimaka umma ki haskaka ba na bindika dora mun aka kar ya bare ci. Daga ke Fatima ba wata mai isa. San kiki daddada kauna na bida tafiwa daɗa zara ki faɗaɗa baitukan zai. Daga ke Fatima ba wata mai isa. Na yi tawassuli da imam adali na suke da kwalkwali ai tsari dan Ali da fa'i ai ta yi. Daga ke Fatima ba wata mai isa. Zara tuba nake ni bawa nake me sabo nake ke me afuwa kike da yawan tausayi. Daga ke Fatima ba wata mai isa. Zara ni so nake na yi komai da ke tafiyata da ke tsayuwata da ke marudin yanayi. Daga ke Fatima ba wata mai isa. Barci na da ke tashi na da ke har zama na da ke motsi na da ke komai in zanayi. Daga ke Fatima ba wata mai isa. Bintul akbar sirrul asrar ainul kausarar miqdarul zuhur sai da ke za a yi. Daga ke Fatima ba wata mai isa. Zara mu dal sama sai da ka'ima sadika salima na mukarrima yanayin yanayi. Daga ke Fatima ba wata mai isa.
shugaba, ruhin shugaba kuma zatin shugaba, hakikanin shugaba in yai